ka aukan mai hauka cikin wata ba zai iya subawa haka rabo in yaran sai hasada ba za ta yi aiki wa haka gaskiya dokin karfe kowa ya hau ba zai yi nadama wa haka inda karfin mulkin mutum kuce da shi bai na Allah wa haka ku bar agona da tinka ho ya tabbata ba za ya ci gado ba haka shugaba in mugu ne ni gare ba zan yi biyayya wa haka ina da tunani na da hankali ba zan shiga tarko ba haka ko kura ta rame karnaka ba samu tarini wa haka gari in ba jama'a sarakuna ba sa iya mulki wa haka kashin gwiwar kura karnaka ba sa iya wawa wa haka ku gayawa mai gammo duniya ba zan iya ɗaukawa haka maiki in yayi diya cikin wurin ba za ka ga shirwa ba haka ga ungul za ta kizo kuma kanta banga da gashi ba haka in duk na cin kurma wurin fada ba zai tari zaki ba haka munafurci dodo mai yi ba za ya ci riba ba haka mai ya hada bari da gada idan ba sharri ba haka me ya samu jiya rana to ba za ta iyawo ba haka mutum yan wawa ne zauren can gaba zai gane ba haka me ya sa wai duniya san musan ba za ta yi tabbas ba haka ku sanarwa mai sirfe ba za ta iya sassafa dutse ba haka aikin guguwa ta daukara da karma mi ce gaba haka dan ba ta shiga rungu ba ta cici kusa dan mandawa ba haka iyaye ina da uba na takama ba zan yi gadara ba haka abokan a hannun kuka akan nake gani bai dacewa haka a kun san dan Hausa ba za ya yi kama da bagwarewa haka waye ce muku wai sa ta gidan farawa barin cecewa haka me yasa wai jama'a ba su fahimci ikon Allah wa haka kun san dan da Musa ba za ya jura kallon raini wa haka a kun kuturu kun san gare ba za a rasa jawabi wa haka na san dai cewa matsalaci ba zai iya yaki wa haka kun san